na tafi Libyan nan na je na da farko akwai wani gari ana ce masa Sabaha. Na sauka a Sabaha, daga Sabaha na ga ba wani motocinsu duk irin Land Cruiser din nan ne. Na dan samu dan abin da na samu dai na wuce Benghazi. Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, kamar yadda kuka sani, wannan gidan TV na NTG1 TV sabon gidan TV ne, don haka muna roƙon da ku danna mana subscribe sannan ku danna alaman kararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun dora mun gungu. Na dan samu dan abin da na samu dai na wuce Benghazi. Daga Benghazi sai na jantar da irin Land Cruiser irin rufaffiyan nan da a kura da waye su ma dai a lokacin. Kawai daga nan sai aka ce mu in wuce Tripoli zan samu irin masu aiki na wuce Tripoli. Wani inyamuri ana ce masa Ifanye, ba zan manta ba, shi ma ya mun jagora muka wuce wannan gari. To da na je na ga duk irin motocinmu na Kano da irin wanda ake aiki duk ga suna. Na nemi wata warsha, wato ita ce gareji kenan. In je a wannan garejin daga duk abin da suka ce mun ka iya aikin kwajera, ce na iya, ba su da wanda yake yi. Ka iya gyaran kofa, nace na iya, ba su da wanda yake. Ka iya gyaran gilas, nace duk a wannan lokacin duk abin da ake yi na iya. Yankan kuma ina gani ana yi, dinkin ma ina gani ana yi, wallahi ban taba taka keke ba. Amma gyaran kofa, gyaran gilas, gyaran duk ina yi. Aka kawo motar wani ko gwamna ne ko wane ne, gilas ɗinta ya sauka, haƙorin yana kaka a lokacin. Na kunce, na yi filin ɗinsa, na je na sa aka ɗiɗɗaga walda a haƙoran, na yi filin na gyara, aka ce haza Zakariya Mazbut, waye kaza dai. Shikenan a lokacin ba sunana ya ɓace, Zakariya suke ce mu, su kawai Zakariya. Shikenan kawai sai suka karɓe ni hannu biyu, in kofa ta zo in gyara, suka ce to me zai hana a haɗa ma kayan ɗinkin kujerun ma ka rinka yin, tunda dai komai su sabo suke saya. Sai ce ayi kawai zan yi. Kawai sai aka haɗo min keke industry irin waɗannan masu kyau, wanda kawai da ka ɗora kawai ɗinki zai maka. Jagwalgwalan nake, amma su mai kyau suke gani a lokacin. Yau da gobe sai Allah ya kawo wani Ibrahim a daga nan fage yake, shi ma tela ne na ɗinkin kaya. Kawai ina ganin ce to alhamdulillah ɗinki zai yi kyau. Da ya zo kawai ni kuma nake yanka mar, sai in saita masa yadda zai ɗinka min, ya fitar min da ɗinki. Shikenan muka karɓa wannan garin shekara 4. Daga shekara 4 nan sai muka dawo gida. Wannan alhajin dan ta tahowa na zo na same shi, nace na dawo. A lokacin ba wani abu da ne matsara ba illa tayoyin fijo ɗinsa da duk abin da motar take bukata na tafi masa da shi. Yace ya gode. Har yanzu mutumin nan ina kallon sa tamfar mahaifina ne. Dan kwanaki ma ya kawo motar sa nan, wai me zai bani in yi mara gyaran, ce Allah sauke. Kai ne sula. Ai babu maganar wai me zaka bani a nan gurin. Kar ku manta da ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana like, sannan za ku iya yin comments da albarkacin bakin ku ko kuma tambaya. Mun gode.